kaula kamar idan ka baka da lafiya ya mutu da yawa to mu je action haka ake yi ya magana mu baya nan ko an tuka kun koma ma zai inda mun koma mai ina da mata ina Ibrahim din bai fito ba Ibrahim bai fito ba Naji Ibrahim barka da assalamu alaikum zan ƙara wanda farko take gudu ya hannun sa da suke zuwa cikin